Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutan wannan gida mai albarka na kusa da na nesa, a cikin gida ƙasa tamu Najeriya da kuma na ƙetare kamar irin su Kamaru, Chadi, Ghana da dai sauransu. A yau ma mun zo muku da wani zazzafan sirri mai ƙarfin gaske na farin jini da kuma mallaka. Za mu yi bayanin yadda ake aikata wannan sirri da yardar Allah. Ga wanda yake buƙatan farin jini, mace ce ba samari haka tana so ta yi aure, wani ne yake son kasuwanci, to ana rubuta wannan aya wa alqaitu alaika mahabbatan minni ƙafa 41. Ana samun zuma farar saƙa. Idan aka rubuta, ana rubuta shi tsawon kwana 7. Idan za a kwanta ana zuba zuman nan farar saƙa a sha. Kafin a sha za a karanta Fatiha ƙafa 3 da niyyar muhabba ko kasuwanci. Insha Allahu sai a wanke fuska a kwanta da yardar Allah. Kuma wanda yake son mallaka, ana buɗe meaning ɗin wa'innan sura da aya da aka gani mai albarka. Za a sa sunan wanda ake so a mallaka. Ana rubuta ta ƙafa 33. Ita kuma a samo wata ciyawa biyarana. Insha Allah a dinga barbaɗawa a ciki in za a kwanta shi ma da yardar Allah. Ana samun dacewa a gwada da yardar Allah. Fatanmu dai a yi da ikhlasi, a yi da ikhlasi insha Allah. Izinin wannan sirri shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa mu dace. Ga mai neman ƙarin bayani kuma ko bincike game da kasuwanci ko aure ko kuma sha'ani na gida da dai sauransu, insha Allahu zai iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya kamar haka, kira ko WhatsApp. Ina yi muku fatan alkhairi. Naku har kullum, Abul Fati. Wassalam.